wannan kuɗi ga su nan wuririn? Salamu alaikum. Lafiya ga wata ne suna ko alaikum assalamu. Ƴan uwa sanne da zuwa. Ke kau ƴan uwa wannan diya ce Abu Mala. Na ga gidan wasu manyan kuɗi a irin wannan lokaci. Wai saurayi ne ta daga sun tafi rafi ita da ƙawayenta. Shine ya ganta yace yana so shine ya zo kofa gida shine ya bata wa'annan kuɗi Abu ta ansa. Su ne kika ji ina ta faɗa kansu. Awata mu din fa. To shine na gani. Wallahi shine nake faɗa nace Abu me yasa ta riga ta karɓo kuɗin nan. Kina gani da malam da uban yaron nan tare suke tun suna ƙanana tare suke a fidda kwano waje su ci abinci ya sa hannu zumunci ya ɗoru amma Abu ta zo man da wannan labari zai wune bismillahi shine na gani kika iske ina ta faɗa raina ya ɓaci ya hausa ni na daure mata gindi ya zan yi bayanin ya ba ta kawo miki kuɗin me yasa baki sa ta maida mai da kuɗin shi ba to kin gani dai ban sa ta maida mashi ba wallahi in ga miki ƴan uwa yaron nan ya ja abukan shi suka tafi gonan mu a matsayin ita marainiya ba mai taimaka mamu daga Allah sai wanda Allah ya kawo ya je shi da abukan shi suka nome mana gonan nan naje gona na iske ta an nome ta tas gwanin kyau amma Abu za ta zo man da wannan labari ai idan ni ce ta kawo min wa'annan kuɗin kabata duk wani abu za ta ga min kike kawai wannan abu kawai kike ta daure mata dingi ba ki daure mata irin wa'annan kuɗi irin wannan a wannan zamanin ki bata ta karɓi irin wa'annan kuɗi ki san kowane irin mutum ne ya zo mata watakila ma dan masiya ne shi nake gudu mana ni ba wani abu kika ji ina faɗa shi yasa kika ji ina faɗa ni magana ma da zo yi na fasa miki wallahi shi yasa kika zo saboda mata kinji ba za ta zo miki wannan kuɗi kika ba ina ma fasa bari ma dan Allah dan annabi ya hakuri ya uwa wannan abu ni ma ina fata mara ai Abu kito kin ga irin ta gashi na wuririn fara da iya har an fara ganin laifi na Abu kwata baki kyauta mana Abu na'am yau lafiya kuwa na ganki kamar ranki a ɓace lafiya amma ba haka na saba ganin ke ba me ya faru ne ba komai ka san lokacin da take canza to ko wani ne ya bata miki ba wanda ya bata mara ko alamu ne ya canza ni ma ni dai ba haka na saba ganin ke ko a gida ne aka bata miki ni fa malam na ci ba wanda ya bata min rai inda aka faɗa maganar da ya kawo ka faɗa in baka da shin ƙara gaba to ko ni na miki laifi ne ni na ci baka yi min laifi ba sa'an nan ba wanda ya bata min rai sai ƙara tambaya ta ko bacin rai ne yake samu na ci maka a'a in baka da abin da ya kawo ka kai ka faɗa min ƙara gaba yana da ayyukan da nake a cikin gida da Allah in laifi ne miki kiya gwani alamu ya nuna cewa baka da abin da ya kawo ka duk mai na da ayyukan da nake a cikin gida ni ka ban tafiya kan Abu daga gidan ku nake umma tace ba ki wallahi na je wani waje ne na ji abin da labarin da yake faruwa a garin Abu akan maganar dan birnin nan ina jin ki ke ku me zaki da dan birni Abu bayan ga mu wanda kuke tare tun kuna kanana Abu to kin gama me zan yi da dan birni kin ka ce ina ga alamun cewa kina son wannan dan birni shi yasa kin ka tago wannan kafafuwan naki kin ka zo kina kin ka ce me zan yi da dan birni to bari ki ji abin da zan yi da dan birni kina ji na ki bude kunnuwan ki ji ni bai zai kasance ba an haife ni a ƙauye na tashi a ƙauye na ci abincin ƙauye na sha ruwan ƙauye sannan zan ƙara rayuwa ta a ƙauye ke ma kin san bai zai yi ba ni ma mama Allah ya yi ke ma kin san ni ma ba yar ƙauye nan bace ba nan ba an ka zo a haife ni daga can ne shi yasa amma wallahi tallahi mai raba ni da dan birnin nan sai ya shirya gya miki ni kike gaya mu wannan magana Abu okay akan dan birni shine har kike gaya mu magana wallahi kowa akan dan birni sai na taka mishi birki ke ma kin ji shi ke da kike kawata ke in dai wannan magana ne ya kawo ki sai ki fara gaba sai kuma mu din kike so sai ki sami shi kin kan tafi da ka lalle ma Abun nan watanni Abu za ta raina mu hankali wai idan ina ba ta shawara banzar kawai ki dai zan ta baki shawara ne ni daman ni san shi nake yi ina samu na baki shawara na gawi kika kyale shi yo ni ma san shi nake in ya samu ya kai ni birni can ta matsa miki ki zauna a ƙauye
Kin san me? Ya aka lafiya? Jiya ƙawata dan ta ta Allah sarki kin ganta kenan. wallahi. Ai ta zo ta ban shawara. Tsakanin ɗan birnin. Ita tana bani shawara wai a wurin miji zauna. Kuma sai ce mata gaskiya. Ni ma abu abin nan yana damuna. Abu labarin ne ban gaya maki ba. To ke abu ya kika gani? Ni dai zaɓin Allah nake nema, zaɓin ki nake nema abu gashi ke kaɗai kika rage mani. To abu abin nake so da ke kin gane ki yi tunani tsakanin mudi da ɗan birnin nan. Wanda kika ga kin fi so, ni ma shi na fi so abu. Amma a yi tunani mai kyau. Kuma insha Allah zan yi tunani akai amma ni ka ga wannan dan birnin shi yafi saboda kin ga ko ke makaran kanki da ake samu kiwo ta Allah sarki dan kika aure dan birni din. To ni dai abu ba abin da zan ce Allah ka zaba mana abin da ya fi alkhairi. Sai kin yi tunani. Alaikum assalam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. In shigo? Allah sarki. Kwana biyu. Sarki bismillah to. Abubuwan da suka yi wa gaba ɗaya abu sai a mutu. Allah sarki to sannan. Na nace da yau birthday da ƙwaziyar ne. Zo in ganki mu gaisa kwana biyu shi ne. Allah sarki kwana biyu ban ganki ba ina ta in leƙa in ganki ko lafiya. Kawata bari dai kawai. Wallahi ko kuna son riga sun mana yawa shi yasa kwana biyu ta gani shi ne. Muna can wallahi muna yawan biki. Zabi kuna yi sai a hankali yanzu. Allah sarki wallahi dama na je in baki shawara ne magana abu da ɗan birni da mudi. Dan birni har yanzu magana dan birni tana nan ne? To ke ga uwa ya zan yi ba dole in yi magana dan birni ba abu ta hinjire ta ce dole sai dan birni ni kuma na yi tunanin wannan zumuncin da ke tsakanin su da mudi yarinya ta murje ta ce dole sai dan birni shine nake so in zagaya ki bani shawara ya zan yi da ita dole in bi zaɓin abu to ina dai roƙon Allah muna zai marin zaɓi ga Allah kuma muna neman zaɓi ga abu Allah ka zaɓa mana abin da ya fi Allah Gaskiya kawata baki jin tunanin da kaɗai ne ke gaskiya baki jin shara kwata-kwata. Sai ki ta dalli abin da yaro yake so shi zaki. Gaskiya kawata. Shawara ba da ke gaskiya sai an hankali kawata. Ni da man na zo ne kawai mu gaisa. to na gode wallahi Inda kun ga haka ya fi muku. wallahi ba haka bane ba Mu cin abincin biki ne mu zo mu ci albar zaman lafiya. a wallahi ba haka bane wallahi ba haka bane ba Tafiya ta ke sai bayan kwana biyu. to shikenan na gode ki gaida gida na gode ki gaida gida sai an jima mutane a ishe ni wannan ya ce ma kaza wannan ya ce ma kaza to Allah ka zaba abin da ya faɗa amma alaikum assalam abu kin dawo wallahi yar autata sanni kin ji ko sanni kin dawo kuma lafiya ne ko wallahi ina ta kwakwazo kila ma a soro ana ta jina wai makwabciyar nan tamu ce ta zagayo maganar dai dan birnin nan duk gari ya buɗe abu kin ga abin da nake gudu ko kin ga irin abin da nake gudu ko gashi nan magana duk ta buɗe gari dan birnin nan abu ki fita harkar dan birnin nan fa ki fita harkar dan birnin nan kake sa duniya a dinka zagina a ce na goyen maki baya fa fita harkar dan birnin nan abu ki fita harkar dan birnin nan gashi na ita kanta makociyata ta goyi baya ta goyi baya na ki fita harkar dan birnin nan to ni da ba ni son abin da zai bata maki rai amma addu'a da zan maki Allah ka zaba mana abin da yafi alkhairi idan dan birnin ne yafi alkhairi Allah ka tabbatar idan yaron nan yafi alkhairi Allah ka tabbatar mana da shi tashi ki je ki share man daki kuma wallahi ne dan birni nake kuma shi nake ka ji yarinyar zamani